Ta ga abin da ka saukowa jiyan nan, sulallen galas ga sunan, yau abin da ta zam, adewar ta zam, ta zan kamar dutse wadda an share ta nan. Yau gani, yau gani, gani, ina zaka ɗaukar lodi na. Yau ta zam, adewar ta zam, abin da ka gani na ta saukowa kamar gari, yau gani wani kasan dutse ne suka zama. Yau, ta zan kamar duwatsu. Wanga abu abin matatan ruwa ne. Abin matatan ruwa ne. Ga inda yake zakkuwa. Tsawo sosai. Ya gana wurin shiga ne sai ai haka. Kofa za ta buɗe. Kaga na shigo kamfanin kenan. Sai na je na ɗauko takarda in san inda zan je. Yanzu nan zan je kamfanin. Zan je kamfanin. Ga kamfanin inda yake. Ga abin gashi nan jere. Ga sunan boduka jere. Sai ka zo nan sai ka cire sai a baka budin da ya kamata ka tafi wani gari. Yayin ka gani kamfanin. Ga sunan duk su ne a nan jere. Ga sunan ka gani. Duk boduka ne ga sunan su ne muke zuwa mu ɗauka sai ka je garin da za ka je. Assalamu alaikum Haji Radwan, kana lafiya? Kaga yanzu irin daf inda ake yi ko ga sunan yanzu na zo da aiki ne ce kai bari ɗauka ma Haji Radwan ya gani. Ka gani yanzu abin da suka hitowa yanzu za a kawo mana su insha Allah. Ga nan yanzu cikin lori tana wagga waccan ce mai babban kan nan. Ka gani wadda take
awar take. Yanzu ne zan fara. Wannan yanzu na inda muke ajiye lorukanmu ne, abin gashi mu zo mu ɗauki articulator sai mu ajiye ƙananan lorukanmu sai mu tafi wurin aiki. Ya gari da dama ko alhamdulillah ga sanan iri-iri.